Sa'idin al-Khudri yadda Allah tabbata gare shi Abu Sa'idin ya ce la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na'iha manzon Allah ya tsine mamaci mai kukan mutuwa niyaha kukan mutuwa mai sauti wayyo ni Allah na bani na lalace mai yamin kaza ya mutu in kina da zuciya ki kille ki mutu ke ma kukan mutuwa kuka mai sauti amma kuka mai hawaye kawai zubar da hawaye wannan annabi ya ce tausayi ne Allah na sanya cikin zuciyar wanda ya ga dama lokacin da dan manzon Allah Ibrahim wanda ya haifa da koyanga ta Mariyatul Qibtiyya yaron ya tasa yayi kusan shekara guda da rabi sai Allah ya mai yaron wafati to an kai shi wurin yayi can inda yake wurin yayi an ka aiko manzon Allah yaron fa yayi nisa annabi ya ja wasu da cikin sahabbai ne a tai dibin yaron ko da sun ka zo rayuwa ce ta kai ta dawo sai annabi ya dauko yaron ya aza bisa ga cinya ta sai galla ta fado ɗaya daga cikin yan rakiya ta wani sahabi ya ce manzon Allah kai kuka mutuwa bayan ka hana mu sai annabi ya ce wannan ai tausayi ne Allah na sanya cikin zuciyar wanda ya so ina fatar kun fahimta don haka kukan da an ka hana na mutuwa kuka mai sauti amma in don hawaye da galla wannan baya da laifi wannan halal ne kuka mai sauti to shi annabi ya hana ya ce la'ana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na'iha manzon Allah ya tsine mace mai kukan mutuwa to nan sai an haka wa na'iha lamiri na mace mai kukan mutuwa ashe kenan kukan mutuwa mai sauti ya halatta ga maza a'a bai halatta ba to me yasa annabi ya amfani da mace ɗaya ba a ce har da maza ba saboda su sun kafi ina fatar kun fahimta na aiki ne wanda yarin jaya gare su mata amma har maza ƙwarori ana yi in ka samu mata maza suna kukan mutuwa yana ta kuka ana ba shi hankuri an yadda mutuwa musiba ce rabuwa da masoyi ba karamin bakin ciki ba ne amma ba Allah ya bayar ba inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma na fatar kun fahimta hankuri ake yi sai Allah ya baka lada mun karanta hadisi cikin babu sabri na riyadus salihin in kuna tunowa annabi ya ce Allah tabaraka wa ta'ala bai taba karbat masoyin mutum ba wanda kaka ji da shi kamar da ko uba ko mata ko wani babban dan uwa ko babban masoyi wanda kaka ji da shi to yan Allah ya amsa rayuwa tai kai ya hankuri kan nemi lada wurin Allah annabi ya ce Allah ya ce baka da sakamako wurin Allah illa aljanna wannan bakin cikin da Allah ya sama sai ya yaye ma shi da baka gidan aljanna don haka sai a yi hankuri ya ku jama'a to shine yace manzon Allah ya tsine ma mata masu kukan mutuwa wal mustami'a da mai saurare wacce ce mai saurare ba mai wucewa ɗaya ta ji mai kuka na kuka ba a'a wanda ta zo ita ma ta zauna tana sauraren mai yi ashe kenan kukan mutuwa musiba ta ba ya tsaya ga mai yi ba daidai da tsayawa kai kana sauraren ana yi kai ma ka shigo cikin la'ana to ina mafita shine tun kafin a yi mutuwa yan an yi mutuwa sun ka fara kukan ko kun yi musu nasiha ba su ji kamar yadda hadisi ya inganta to amma wannan na nuna tun da abin kun ga girma ne akwai tsinuwa ana samun tsinuwa da yi ne ko har akwai hadisi sai mun karanto shi kwanakin baya cikin fatahul majid annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa hudu kafirci ne cikin al'ummata amma kuma al'ummata ba za su daina yin su ba kafirci ne na farko wato suka alfahari da darajar mutum alfaharu bil ahsabi alfahari da darajar mutum kila ko darajar ka ko ta gidanku ka kama alfahari da ita ai ni kaza nake ko gidanmu kaza ne wannan annabi ya ce kafirci ne cikin al'umma ta kun ba za su bari ba sai dai wanda Allah ya tsare na biyu ya ce at-ta'anu fil ansabi suka ga dangantakan mutum a ce ai kaza ne dangantakan gidansu suka gare ta wancan alfahari ga darajar mutum ko wanga kuma suka ga dangantakar wani shi ma annabi ya ce kafirci ne cikin al'umma ta kun ba za su daina ba sai wanda Allah ya tsare na uku al-istiqsamu bin nujumi neman ruwa da taurari kamar a yi ruwa sai ka ce ai iwa ce ko sarfa ce ta kama ko ogas ne wannan kafi faɗar haka jingina ruwa ga wata tauraruwa ba Allah ba kafirci ne cikin al'ummar manzon Allah annabi ya ce kun ba za su daina ba sai dai wanda Allah ya tsare
na hudu yace anniyahatu alal mayyiti, kukan mutuwa. waɗannan duk annabi ya kira su kafirci, sai dai malamai sun kace kafirci karami ba kafirci mai fitarwa daga addini ba, kufurin duna kufurin. ina fatar kun fahimta. To ina ne mafita tun daga laifi babba annabi ya sa ga kukan mutuwa? Abinda an wajibi shine malamai masu wa'azi da masu faɗakarwa da limammai masu huɗuba su tashi tsaye tun kafin a yi mutuwa, a duƙufa duk sanda an ka zo wa mutane nasiha a samu wani wanda zai yi tambihi ya karanta waɗannan hadisan inda annabi ya hani daga kukan mutuwa. To in sun jiya to insha Allah, tunda annabi ya ce ba a bari kan duka, lalle mun san ba za su bari duka ba, amma dai za a dai minimizing din masu yi. ina fatar kun fahimta. Za a rage masu kukan, wannan ita ce mafita. muna roƙon Allah ya tsare mana imanin mu. To yace manzon Allah ya tsine mu mace mai kukan mutuwa, wal mustami'a da mai saurare, wadda ta zauna ana yi tana saurare, ba wai wadda ta jiya dai ko tana ɗakin ta ko tana gidanta kukan ya kai mata ba, a wadda ta zauna ana yi tana saurare. na fatar kun fahimta, ita ma ta shiga cikin tsinuwa. wa an ummi atiya radiyallahu anha qalat, daga ummu atiya yadda Allah tabbata gare ta tace akhadha alayna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama alla nanuha, muttafaqun alaihi. shi kuma wannan hadisin an karɓo shi daga ummu atiya yarda Allah tabbata gare ta tace akhadha alayna rasulullahi, manzon Allah ya rike alƙawari akan mu mata, tunda ummu atiya mace ce. manzon Allah ya rike alƙawari akan mu Allah na nuna cewa kada mai kukan mutuwa, muttafaqun alaihi. da mata sun ka zo mu bai'a da manzon Allah, bayan mu bai'a da mata ba, ya mu bai'ar manzon Allah take da mata, ba hada hannu ya kai da su ba. haram na hada hannu da mace inda ba matarka ba, haram ne hada hannu da mace. kun koga gashi nan manya suna yi firili ko ya kame hannun matan mutane ya damke kamar matatai, shi na ja'iri. in ta baka hannu ka ce a addinin mu ya hana hada hannu da mace, ki take ba mijinki hannu, ban baki hannu. ina fatar kun fahimta. amma yana haka ne ya yi laifi ga mai kila matan mai yan malhata, agwagwan mai yan malhata, agwagwan mai yan malha. in kai haka nan kaga mai yan malha sai ya juyo, kila da ba yana cikin hanga oba, sai ya yi mabaka fuska hakan ga ya saka ma labata kamar raƙumi. astaghfirullah. to shine ummu atiya tace manzon Allah, yadda manzon Allah ke mubaya'a da mata, iyaka ya sa musu kada ku yi kaza, su ce ba mu yi manzon Allah, kada ku yi kaza, to shikenan ku tafi ku yi mubaya'a, shikenan iyaka mubaya'a mata annan ba hada hannu akai da su kamar yadda aka mubaya'a da maza ba, don haramun na hada hannu da mace in ba matarka ba. to ita ce ita ummu atiya tana daga cikin matan da nayi mubaya'a da manzon Allah. shine take ba mu labari daga cikin alkawarin da manzon Allah ya dauka akan su, sun ka daukan ma manzon Allah cewa Allah na nuha kada mu yi kukan mutuwa. kukan mutuwa haram ne, kuma kun ji ana tsine ma mai yi ko, muttafaqun alaiha. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun ka hadu akan fitar da wannan hadisi. shikenan to sai mu tsaya nan, an ce kasa ya ƙare. abinda na faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara, inda kuskure aku Allah shi yafe mini, ya shafe cikin zakatan ku. subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. alaikum assalam. kila kana kwana mun yi bayani ne, ai shine mun kai bayani. nace karatun da ake yi a karanta qur'ani a ce a kai mamaci lada, tsakani da Allah kai dai ka karanta a baka lada, amma ba abin da ya inganta cewa ana karatun alqur'ani a kai mamaci lada. lada ba za ta kai gare shi ba, kuma mamaci bai da bukatar wannan karatun. abinda mamaci ka bukata shine addu'a. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. kaga ashe addu'a aka wa wa'annan gabace mu da imani, wa'anda sun ka mutu. addu'a ba karatu ba wata ibada, ba su bukata wata ibada. bayan lukkan su duka an yi fakin wuri guda, da ko kayan ibada ba wurin rubutawa, bai cikin abin da aka rubuta. annabi ya ce in mutum ya mutu duk ayyuka ne sun yanke sai uku. ka gani ko waladin salihin din da yace sai yace ya da'u lahu, da ke mai addu'a, bai ce wanda zai yi sallah ko zai karanta mai qur'ani bai, zai mai addu'a. to Allah ya shirya da mu.
don haka mu tashi tsaye ga uwayenmu da nan mutu da kakanninmu da malamanmu na addini addu'a, da shugabanni na musulunci da malamai na musulunci irin su Sheikhul Islam, irin su Hafiz Ibn Hajarin wanda ya rubuta Bulugul Maram. Yana biyan mu haƙƙi ko bai biyan mu? Yana da haƙƙi akan mu. Yanzu haske nawa mun ka samu cikin wannan littafi na shi? Ashe kenan yana da haƙƙi sanda duk mun kai addu'a mu wa Ibn Hajarin addu'a. Haka Imam An-Nawawi mai Riyadus Salihin, mun samu fa'idoji cikin Riyadus Salihin kuma ba mu samu ba. Akwai haƙƙi mai addu'a. Dama tun cikin mukaddama ya roƙa, yace yana roƙon duk wanda ya fa'idanta da wani abu na littafi ne Riyadus Salihin ya mai addu'a da shi da mahaifi ne. Muna roƙon Allah ya gafarta musu duka, ya haɗa mu da su ƙarƙashin tutar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alaikum assalam. Ana dama sun ce haramun alaikum an tastafidu minna wa lam nastafidu minkum. To ka gani haram ne gare ku samu fa'ida gare mu ba mu samu gare su ba. A'a to ai babu yadda za a yi ba samu fa'ida gare mu ba. Sanda ka kaddara ba mai musu addu'a ba. Yanzu inda yanzu hadisan ga da mun ka karanta Ibn Hajar na da lada ko bai da?